Gwanintar mai dafa abinci da zaƙin miya ba su ke sa abinci daɗi ba, lafiya ce take sa a ji daɗinsa. Mai tsoron Allah bai damu da duniya a hannun wa take ba. Duniya kamar macijiya ce, jikinta da kyau da laushi, amma gubarta mai kisa ce. Ku rabu da ita don ƙarancin abin da za ku tafi da shi cikinta in za ku kabari. Idan ka cika koken abin da mahaliccinka ya ƙaddaro maka wurin mutane, to fa ka sani kana ƙarar wanda ya halicce ka ne wurin wanda aka halicce shi. Ƙazantar jiki da wahala da shi ba shi ne tsoron Allah ba. Tsoron Allah shi ne bin umarninsa da barin haninsa.